kan bala'i to kwaran kuɗi ka ban kuɗi na kwan nawa ina ban kuɗi kan za shago na ka can ba gaban kuɗi ba shagara wallahi ka ban kuɗi alƙur'an ba taɓa yiwa ba ko gaban kuɗi Allah ko cire ma wando anan gwara alƙur'an cire ma kaya ma zai sannu dan arewa yan mata ya kai ne na zo a bani kirar ɗaya ne na kwai yawa na to gashi me yake bani haka wace mace in mace ta shago tana biyan kuɗi ai ko ki dinga zuwa kina san duk abin da kake siya ba kin biya ba to gaskiya dan arewa na gode ka burge ni ba kake da mu wallahi da yake ke wallahi na ga kike kyawar yarinya ce wallahi ga ki mota daidai ta sau a gaban mota babban yarinya irin gaban mota na wallahi gaskiya da kai yau in zaki shagon na ko ki zo hannun ki ko fiye kake kawo kin ji kake da mu kai kai na manta da Allah an mata wai me da Allah sunan ki sunana ai ƙara shi shine da su kai gaskiya in mata ai sunan ki akwai daɗi kai wallahi sunan ki ya mun daɗi sosai sai na ga yake zo gobe dan arewa a bani kwalin indomie yan mata na ce miki kawai da kin zo ko ki zo a baki kaya shagon nan shagon ki ne haba yan mata to shikenan nagode sai na zo gobe a bani gari a bani piyota a bani madara a bani milo a bani splash a bani kan bala da alƙur'an inna lillahi wa inna yanzu kai ina shago na ba komai ne amma yarinyar ta tashi aiki kuma gashi ban faɗa mata ina son ta ba wannan wa'in soyayya ne wai yanzu haka na zan kwashe kaina koma ƙauye alƙur'an ba zai yi ba dole ko yaya ne faɗa yarinyar yadda nake ciki a cikin kogi kaunar soyayyanta yarinyar ta tafi zuciya ta alaji gaskiya dole in furta mata abin da ke ciki dan arewa ɗin gata dan arewa alaji dan arewa wallahi Allah da ya so na son an faɗa miki wata magana ne to amma kuma Allah yana rasa ta ina zan fara yawara dama wai dan Allah kina da yan uwa ne ina so dan jin dan kansu za mu dan gaisa ne wallahi dama wani dan na marasa makarta ne ta ina mata wani sai shi ma ni zan fara ni ba wannan maganar ta kan dama na son faɗa maka ne gobe za a yi taruwa a gidan ina gayyatan ka shine ma har na zo na zo in sayar da a nan shagon kai masha Allah kai ki damu ko ki tafi gida yanzu ki je gida ko ki kwanta za a zo da yanzu katan za a zo muku da shi ki damu ko ki je guda gaskiya ko ki damu kin kwatance zan zo yana zo to shikenan ba matsala sai ka zo dan arewa ya ka zo kai Alhaji na sai yarinya nan ga alamun soyayya fuskanta ta fara kamuwar sona kai Prima goban nan ta yi. Mama, baba, kun gani wannan shine dan arewa mutumin da yake bani abubuwa wannan shine dan arewa. Dan arewa wannan shine mijina. Kan bar uban can ban gane ba. Kai ban gane ba. Kai da baka san cewa bane yau ranar ɗaurin aure na? Kai da aka mafaɗa ka ne faran ɗaurin aure na? Kin kiyaye sa ranar kyau. Faran wayo Allah shagona. Wallahi ni ta na ma shagona wai da Allah kira miki sai na saki. Na ji kin haboyi kawai ki ba da riga da ba da tsindin amma yanzu ba shagona. To dai kira na kulle kira san kai shagon na sa soyayya na tsakanin ashe ba soyayya bane ki wallahi ya wani tsare Allah ki da baka wayo Allah kusa na gama bagu da idan shi ne ku tsaya don haka yanzu don Allah ku taimaka ku danna mun subscribe ku danna shi ku danna yawara ku danna sai kuma sai ku danna alamar kararrawa za mu tsara muku sanin shi yawa goga shi yawa shi za mu tsara shirye mu sabbi za mu sanar muku akan YouTube channel din Nafson dan Arewa TV da Allah a taimaka a daure a danna mana subscribe a danna mana alamar like ni ne naku Nafson